za ka iya kana samun 5,000 zuwa 10,000 kullum akan wannan free update ɗin. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma ka tabbatar ka yi liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma yanda za ka samu link na wannan free update ɗin. Na farko za ka iya duba cikin comment section na wannan bidiyon da ka same shi, ko kuma ka duba description na wannan bidiyon kamar dai haka da ka samu link ɗin da kuma link na Telegram channel namu. Sai ka tabbatar ka yi join, amma kafin ka fara register wannan free update ɗin ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma kar ka manta da liking da sharing na wannan bidiyon. Allah ya ba mu sa'a. A Telegram channel namu duk wani update, duk wani free update inda ya zama da a samu alkhairi ko da a samu kuɗi da shi, to a wajen muke sa shi kafin ma mu bidiyo a kansa. To mu tsaya mu kalli wannan bidiyon tare da ku yanda ake register wannan free update ɗin. Na faɗa muku yanda za ku samu link nashi, sannan kuma da yanda za ku samu link na Telegram channel namu, sai ku tabbatar da kun join. Yanda za ka yi register ka wannan free update ɗin, da zaran ka danna dai kawo ka nan, ka zaɓi country inda kake so. To yanzu already mu muna Najeriya ne, za mu danna kan Najeriya, sai mu danna yes kamar haka, sai mu ɗauki English. Da zarar mun ɗauki English gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mu danna yes, sai mu ƙara danna yes again. To dai ba mu, sai mu taɓa wajen login in nan. Direct dama mun taɓa link ne da mu register. Kana da zaɓi biyu, ko ka yi da email naka ko kuma ka yi da home number ka. Nan gurin da ka sa email ne, nan kuma da ka sa passport, nan ka maimaita passport. Abin da ka sa a nan shi da ka maimaita a nan gurin. Da zaran ka gama sai ka sa verify you are human in nan. Bari in cike yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani na cike. Nan na sa email, nan na sa passport, nan na maimaita passport. Abin da zan yi na gaba shine zan taɓa nan wajen verify you are human kamar haka. Da zaran kun taɓa dai loading zai nuna muku success, sai ku taɓa create your account kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani yana login. To da zaran ya shigo zai kawo ku cikin account naku, da su ba ku welcome bonus na naira 250. Yanzu sai mu ƙara taɓa yes a nan, sai mu ƙara taɓa yes, dama mun cike tun a baya. Da su ba ka welcome bonus na naira 300. Bayan wannan welcome bonus na naira 300, da ka yi downloading na application nasu, da su ƙara ma welcome bonus na naira 150. Ka tashi da naira 450 kenan. Bari mu yi downloading na application ɗin nasu yanzu kamar yadda kuke gani. Da ku danna wannan get ɗin, sai ku taɓa installing. To dai sauka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu jira shi. Da zaran application ya sauka, da ka duba fuskan wayarka, da ka kalle shi sai ka shiga. Da zaran ka shiga dai nuna ma nan gurin kuɗinka ya ƙaru 450. To wanda za ka na aiki a wannan free update ɗin suna biyan ka kuɗi shine da ka yi linkin na WhatsApp ne, da ka yi linkin na WhatsApp account ne. To bari mu je yanda za ka yi linkin na WhatsApp ɗin shine da ka danna nan wajen kamar yadda kuke gani, nan wajen scanning ɗin nan da ka shiga. Da zaran ka shiga da su nuna ma home login ɗin nan, sai ka danna shi. Da zaran ka danna home login, nan gurin da su baka dama ka sa number. Number ka da yake, number da ka buɗe WhatsApp da shi wanda yake kan wayarka yanzu haka. Ba dole sai ainihin mini WhatsApp account naka wanda kake chatting da 'yan uwa da abokai ba. A'a, da ka iya zuwa ka nemo WhatsApp na mutane, da ka iya zuwa ka nemo nambobi haka na 'yan uwa da abokai, ka buɗe WhatsApp da shi kana wannan aikin. Yanzu haka bari in sa number kamar yadda kuke gani. Ni da free WhatsApp number ma nake aiki. Mun yi bayanin yadda ake samun free WhatsApp number a cikin Telegram channel namu. Link nashi yana description kamar yadda na faɗa mana tun da farko. Bari in sa number yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, da zaran ka sa number waya, sai ka danna get key ɗin nan. Idan da free WhatsApp number kake aiki, idan ba na country ka bane, wannan 234 ɗin na gaban da ka goge shi ka sa wani. Da ka goge shi ka sa wani, kar ku manta da wannan. Sai mu danna get key yanzu. Da su ba mu code guda 8 a nan gurin. Da zaran sun ba mu wannan code ɗin, da mu yi copy sa. Gashi nan yana loading, bari mu jira su ba mu yanzu. Gashi nan sun ba mu code, da mu yi copy na wannan code ɗin. Gashi nan da ku kalla sun tura mana notification. Amma saboda kowa ya gane, bara mu fita wannan notification ɗin ba, za mu fita direct mu je cikin WhatsApp ɗin kamar haka. To wannan shine WhatsApp ɗin nawa, dan shiga kansa. Da zaran ka shigo cikin WhatsApp naka, yanda za ka yi sai ka taɓa nan wajen ɗigo guda 3 kamar haka, sai ka ƙara link, sai ka taɓa link device. Bari mu dawo baya. Nan wajen da aka sa link device ɗin da ka danna shi, sai ka ƙara taɓa link device again using data. Da ka sa tomfurin naka, nan gurin da su baka dama ne ka sa tomfurin naka. Da zaran ka sa tomfurin naka, ga can ƙarshen ƙasan nan da ka kalla link with home number, sai ka sa wannan code ɗin da suka baka. Yana loading, yana loading, zai shige nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Mu jira shi.
kar ku manta da yin liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana, saboda hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa kullum idan update ya fito mu kawo muku shi da sauri tun kafin su daina biya. Gashi nan kamar yadda kuke gani yayi linking, to yanzu zan dawo baya, zan yi minimizing, zan dawo baya. Yanzu dai nuna success, gashi kamar yadda kuke gani a gaban idonku. To dan danna continue. Gashi nan idan kana da WhatsApp account da yawa, nan wajen home login ɗin da ka yi ta dannawa kana sa nambobi daban-daban. Kamar yadda na faɗa muku tun a farko, idan namba na wani ƙasa da ka sa, to nan gurin da ka canja code ɗin. Kamar yanzu misali a ce namba na Venezuela ne, dan sa 58 sai in sa namban ƙasar sai in saka. Idan Najeriya ne dan sa 234 sai in saka namban kamar yadda na yi na farko. Ba a sa zeron farko na namban waya. To wannan shine. Haka da ka yi ta, kamar yadda muka yi wannan linkin na farkon, haka da ka yi ta yi. Wannan ma WhatsApp account ne, yana kan waya na yanzu haka. Wannan ma yana kai, duk dan zo ne linkin nasu ne, ba na so bidiyon yayi tsawo ne. Kamar yadda muka yi na farkon nan, haka da ka yi ta yin linkin. Sai kuma abu na gaba, yadda za ka samu kuɗi a wannan free update ɗin. Sai kuma abu na gaba, yadda za ka samu ƙarin shigowar kuɗi a wannan free update ɗin shine da ka danna nan wajen investors ɗin, da ka ɗauki link naka. Idan ka ɗauki link naka, da ka yi sharing ma 'yan uwa da abokai domin su ma su amfana. Sannan kuma wannan link ɗin naka da ka ɗauka, da ka iya yin slip referral a ƙasan shi. Ya ake wannan slip referral ɗin shine, da ka dinga buɗe account ne kamar kai kake buɗewa, amma a ƙarƙashin wannan link ɗin naka. A ƙarƙashin wannan link ɗin naka da kana buɗewa. Duk 24 hours da su sauke ma 600, idan ya ƙara 24 hours da su sauke ma 300, idan ya ƙara 24 hours da su ƙara sauke ma 600. Kaga ya tashi 1500 kenan. Aƙalla dai idan kai slip referral a ƙarƙashin account ɗinka kamar guda 10, a 24 hours kana da naira 9000. Idan kai slip referral a ƙarƙashin account ɗinka kamar guda 20, a 24 hours kana da kusan naira 18,000. Amma kafin ka ɗauki link naka ka fara yin batun slip referral fa, ka tabbatar da cewa wannan account ɗin da ka buɗe shi, wannan account ɗin da ka buɗe, ka tabbatar ka yi linkin na WhatsApp account a kansa. Idan ba ka yi linkin na WhatsApp account a kansa ba, ka je ka fara yin slip referral a ƙarƙashinsa, ba za su na sauke ma reward naka ba. Kar ku manta da wannan, ba za su na sauke ma reward naka ba. Yanda za ka cire kuɗinka da zaran ya kai minimum withdraw kenan, da ka taɓa nan wajen. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sunan update ɗin shine Peribo. Peribo ne kawai za a ce. Da zaran ka danna, da su baka dama ka saka details na account naka. Minimum withdraw nashi da kan 3,300 da su tura ma 3,000, 4,700 da su tura ma 4,500, 7,800 da su tura ma 7,500. Da aka danna nan wajen add band ɗin, bari mu danna dai a yi bayani a wajen. Da zaran ka danna zai kawo ka kamar haka. Nan wajen select bank ɗin, da aka danna ka zaɓi Opay ko Palmpay. Nan gurin kuma da ka sa account number ka na Opay ko Palmpay, wato number wayan da ka buɗe Opay ko Palmpay. Ka cire zeron farko. Nan wajen da ka sa sunanka da kake amfani da shi a wa'innan account ɗin. Full name naka kenan, shine account holder ne. Nan da ka sa email naka da ka buɗe wannan free update ɗin da shi. Email ɗin da ka buɗe wannan free update ɗin da shi. Nan kuma da ka sa number wayanka da kake aiki da shi yau da gobe. Da zaran ka gama sai ka taɓa nan wajen saving ɗin. Shi kenan account number ka yi saving. Da zaran ka zo cire kuɗi, da ka danna yanzu kaman idan nan wajen balance ɗin ya kai 3,000, da ka danna wannan naira 3,000. Da zaran ka danna wannan naira 3,000 sai ka taɓa nan wajen withdraw, kuɗinka zai sauka nan take ba tare da ɓata lokaci ba. A yayi delay wajen sauka shine yayi irin 6 hours ɗin nan. Nan da awa 6 zai sauka, amma idan kuɗinka kaɗan ne yana sauka nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma kar ku manta da like da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine ku tabbatar da ku yi subscribe na wannan channel ɗin domin samun update masu kyau a kullum. Allah ya ba mu sa'a.